ci dodo mai rabu mai da shi jogo. Mutumi na ne? Ya kake ciki kwana biyu lafiya kan wannan latest din labari na kawo maka. haba Alquran na wannan gayan da yake son kan wannan taka. Ka gane shi? Wallahi mutumin ne. Kawai dai bara an samu guri in zauna. Dan labarin nan ai wanda ka zauna ka shaka mun dan a tsaye ba zai yi ba. tunda nake ta magidi a nan wajen Ai gwara kamar Allah ya kawo mai yiwa wallahi da ina gidan su dan Umaru. oke dan Umar wannan gidan su wannan Na gidan su lanta yawwa na gidan su baka yi kanin lantana mai awaki. Allah ya ranar jiya da daddare shi ya je ya haura cikin gidan nan. Akuyoyinsu, wayoyinsu, wayan lantana, iPhone 6 haka ga yaron na ya ɗauka. Ana kuma tafiya da shi aka wata riga ta ce ai dama ya taɓa tare ta a kango. Wani na ce kai su ana ganin sa mutumin kirka shi dan ya sa ka ganin girman mutumin. Ana kai shi kuma gurin 'yan sanda ka san me ɗan sanda ce? A'a. Ce ai dama wannan dilan kwaya ne. Tun farkon sa shi dilan kwaya ne wi ne ce bara dai yanzu tunda a matsayinka na abokina ya kamata ku kuma barnace ku ba kanin ku ba ni da mutum ina son yarinya a ga ina ya kama dan labari sai a gyara amma ka duba ai da ka kawo min kai daidai daman ni ina san wanda ya dan sauke Qur'ani wanda yake da wannan sosai yadda koda sun taso yaran su za su wannan ba su iskance mu masu zuwa ina ne ko ba ka bane ba saboda in zaka ba wa yaro mata gaskiya ne ka ba shi gaskiya ne wannan tsatsiya shi ma kuma a ga yanayin wannan din nashi ya yake gaskiya ne wannan yaya saboda ka san yanayin yanzu rayuwar nan duk ta juye shi yasa na gama dan ne ina tunanin a Qur'ani ma na zo al-hadisul awwalu aya ta farko din nan ka ku ai kai ma ka ci wannan ai na cika to shi yanzu rannan cewa da turo mai shi rannan ne wani ina ga ma wallahi sai mun Lagos da mutum ma bai kashe a Lagos din nan haba wallahi mutum ya kashe a Lagos sai yake guduwa kenan ya je ya dawo kenan shi yasa in dai ga dan sanda shi fa yanda zai gani da bakar riga ai in ya bi gabas a gwaje koyan ma a ba zan ƙara ganin sa ba gaba ɗani wannan shi yasa na fita da kashi ai yanzu kawai in yazo zamu ce ya fito na san ai ƙarya yake da ma dan bebiyan mata ne wallahi zai hure mata kunne ne kawai in yazo magana ɗaya kakka ji wannan tsoron wata bukata sa da yake da ita duk buga ce ba zai iya buga ma ba abin da zai iya ai mun da an ce kwazar mutane ke je kwacen waya da mai da wannan to wai ni da daga ma mutum ya fashin mota kuma menene ba zai ba da kinafin ma zai koma din girman Allah kai abari ni shi yasa duk wani labari fa da kake nema na munafunci a wannan ni na kware saboda damun kaina yarinyar lantana yake yi ba to ani ma na ji sautin magana tasu ne ya gaskiya ya kamata a ce mun je mun kaddaman musu da abin da muke so zo mu koma sarki wai ya aka yi ne da Allah wai me yake faruwa ne assalamu alaikum na gida na me ifa kai ban gane salamu alaikum sai me gida Allah da biya Allah me aka kana cewa wai salamu wai sai wani munafiki da Allah yi wai me faru ne wallahi ba abin da na aikata ban gane ba wancan ba ni da kai ka sani ni da kai abokina ne simi kaman munafiki bai ga wancan malamin ba kai sabo ya ka zauna ku kuduma